yadda nake son ki na fi son ki akan rayuwata domin zan iya rasa raina saboda ke. Dan Allah. Ya bari ga maki. Ki abin da kika ce zan yi. Allah. Kaga ko har na riga na faɗa musu ma na ce zaka zo. Zaka turo iyayenka ko ba haka ba kar a so a samu matsala. Muna tafiya kana kallon wata da me ya tafi ni? Ko ta fi ni wani abu ne? Mummuna da ita har za ka tsaya kana kallon ta? To in ita kake so sai ka je ka bi ta. Wallahi tallahi ina ga ta yi kama da ƙanwar babata ce. Shi yasa nake kallon ta in gani ko ita ce. Habba sweet. Za ka gaya min wata maganan banza a nan kin san ke nake so ba na son ka. Kar ka ƙara turo iyayenka a gidanmu. In ba ke ba wanda zan aura. Ƙarya kake, munafiki ne kai. Shi kenan na yi bi ba